Wai me yake damun ki? Na ga kin rame kin kwanjame kin yi baki. Kina fa cikin lukutar masifa fa. Wai a haka? To ko kin yi rashin lafiya ne? Ko da yake ma wannan yanayin da kike ciki ai ya ci uwar rashin lafiya. Saboda kina cikin lukutin yanayi. An mai da ke tamkar baiwa a cikin gida? Subhanallah. Shema'u kenan. Ai abin da na ya fi karfin rashin lafiya ai mai sauki ne. In takaice miki zance sai da fa na samu daya. Wallahi. Na saki ba kake ce mun na saki. Ai Shema'u kenan. Wallahi saki na yi in gaya miki da kyar da makyarkata aka dawo da ni. Amma ko labari ban ji ba. Shine Samira kika zauna kika nemi guri kika zauna. Baki je kin dan nemi dan tsaron nan ba. Ke da kike da kishiya ai ba a zama guri ɗaya. Wallahi Shema'u duk yadda zan gaya miki ba za ki fahimta ba. Ni wallahi na fa walawa Allah lamarina. Saboda na riga da na gama gane cewa duk wani malami da zai zauna sai dai ta miki wayo yana karbe miki kuɗaɗe amma wallahi ƙarya suke yi, makaryatan su suka fi yawa. Samira kenan. Ke dai ki ce baki dacen malamai ba. Baki dace ne ba kawai kike faɗa wannan magana. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah sai na ƙaryata wannan abin da yake cikin zuciyarki. Ni ba na buƙatar ko sisi ɗinki. Sai aiki ya ci sannan. Ni fa ba cewa na yi ba fa, ita ce ta sa aka sake ni. Abin da na aikata ne ya dawo kaina. Amma dai ko babu komai tana da alaƙa da wannan. Saboda duk duniya ta shaida cewa ya fi santa a kanki. Ni dai dan girman Allah Shema'u, kar a zo a sake yin abin da zan sake shiga cikin masifa da bala'i saboda na azabtu dan Allah. Ni fa na faɗa miki, za ki sha mamaki. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Komai zai canja. Kwantar da hankalinki. Ban ma fara ba sun ki babu ranar dinawa. Allah na gode ma. Ni a haka kaddara ta taho kenan. Da farko sai da na kama da soyayyar 'yar uwata.